durugar da adda mai sai da kwaya ko mashayi wallahi mu shirye muke ko za mu rasa mu sai mun yaki wannan al'amari. A lokaci yayi don Allah a je a yi rajista wanda bai da zaɓe gare mu yana da muhimmanci kuma yana da tabbas. Fulani al'umma ce da aka daɗe ana alfahari da su musamman a arewacin Najeriya saboda kunya, karamci, jarumta da riko da addini irin nasu. Shehu Mujaddadi ya zame musu tauraro a harkar ilimi, amma abin takaici yau wasu daga cikin matasan Fulani sun fara manta da wannan kyakkyawan tarihi. Rashin neman ilimi da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi na yi wa wannan al'umma barazana mai girma. A cikin jajircewar gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ɗauki matakai na musamman bayan dogon nazari da bincike an tabbatar da cewa sha da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi shine tushen duk wata lalacewa a tsakanin matasa. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kebbi ya umarci mai bashi shawara na musamman kan harkokin Fulani Alhaji Muhammadu Kiruwa Zuru tare da haɗin gwiwar shugabannin Miyatta Allah ta jihar Kebbi da su zagaya ƙananan hukumomi 21 domin faɗakar da Fulani kan illolin wannan matsala, inda a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 2025 aka fara wannan aikin a garin Gwandu, kasancewar Gwandu ita ce tushen martabar Fulanin jihar Kebbi. Wannan aiki ya nuna irin kulawa da ƙaunar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke nuna wa Fulani tare da tabbatar da basu haƙoƙinsu a kowane lokaci. Dalilin haka ne Fulanin suka tabbatar da cikakken goyon baya ga gwamnatin Dr. Nasir Idris tare da alƙawarin sake zaɓensa a karo na biyu. Mai girma Alhaji Muhammadu Kiruwa ya kira ga Fulanin da su tabbatar da sun mallaki katunan zaɓe domin wannan ce hanyar da za su sakawa mai girma gwamna bisa ayyukan alkhairi da yake musu. Bayan haka an rabawa sarakunan Fulani rigunan alfarma tare da baiwa sauran Fulanin tallafin turame, buhuhuwan gishiri domin kula da dabbobinsu. Wannan sabon shiri ne mai cike da fata, jajircewa da burin ganin Fulani sun dawo kan tafarkin addini, ilimi da al'adu na alkhairi. Gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu na kan gaba akan ayyukan alkhairi irin waɗannan. ku ƙara jinjina wa mai girma gwamnati take muhimmanci da fulani. Bayan kammala wannan taron, tawagar ta zarce zuwa hubbarin Shehu Abdullahi Gwandu domin ziyara da neman tabarruki.